Amarya ta kenan. Na ce kin san abin da ke faruwa a cikin wannan rayuwar kuwa? Ina ta magana baki ce komai ba sai da danne waya kawai kike yi. Jimana, na dawo ba wani sanda zuwa ba wani amma haka ne cije ne dan ne kizo kana da take waka haba amaryata ko laifin menene haba karki manta fa sunan mariyan nan sunan mahaifiyata ce. Assalamu alaikum. Amarya baki da ki. Amarya. Ya dai amarya. Kuli mai dan murmushi ba. Kuli na miki wani laifi ne. Ta isa biyar larai. Oh, ai sai sa in fara buga ku. Ba da kuli na rana. So yanzu next. Ciao. Wai sono zan gaya miki dan Allah dan Annabi sono zan gaya miki. Wai dan Allah ne sono zan gaya miki ne. Ki daina playing waka Mariya nan ba ki ji magana. Tunda kin maza kullum Mariya ina fita kasuwa yau lare zan je so bari in gaya miki. Sunan uwa ta ne? Sunan uwar take.